tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Chani. A cikin abubuwan da Abdurrahman Chani ya tattauna ya faɗi wasu maganganu da yake jan hankalin 'yan Nijar a cikinsu. Shine wannan zaɓin, wannan hanyar da muke ɗauke zaɓi ne da muka yi makanmu da mu da ku. Yana nufin cewa 'yan Nijar sun daɗe suna cewa suna neman abin da ya shafi ci gaba da canjin rayuwa, yanzu kuma an fara cikin wannan takin ya kamata a ce sun jure. Abin da yake nunawa ya ce hanya ce da mun san tana da wahala kuma mun san abin da zai zo gaba. Cikin abubuwan da yake tuna ma 'yan Nijar yana nuna musu ma wahalar ma fa ku yi hakuri, yanzu ne ma ake cikin tafiyar, yanzu ne kuma za a tunkari wahalar. Domin akwai mutane yace da suke farmaki ta ko ta ina dan ba sa son ci gaban wannan tafiyar. Yayi godiya da irin goyon bayan da an ƙasa suke bayarwa dukkansu, tun daga jami'an tsaro da hukuma da kuma aikata na gwamnati har zuwa talakawa. Yace Allah ya saka da alkhairi kuma yana so su sa kan matsayinsu. Sannan yake cewa cikin farmakin da ake kawo Niger, ku sani akwai farmakan da ake nasara. Wani farmaki ne ake nasara? Shine tasirin da ake samu na saka shakka a cikin 'yan Nijar na ganin cewa wannan tafiyar kamar ba da 'yan ƙasa bane ba ana yin ta ba dan Allah ne. Wannan abubuwan shine abin da ya kira cewa ya kamata 'yan Nijar su gane dole su tsaya a ɗauki tahiya wadda ya kamata, tafiyar da za mu jure domin mu haɗa kai don cimma nasara. Ya ce nasara ba ta samuwa cikin sauƙi. Dukkan aikin da kake neman nasara a cikinsa to ka sani kowace irin tafiya ce akwai ƙalubale sannan akwai wahala, kuma bayan wahala shine daɗi. Abin da nake gani a cikin bayanan shugaban ƙasa ya yi bayanai da suke cike da hikima, suke da cike da buƙatar 'yan Nijar su sani. Yana shaida ma 'yan Nijar cewa wannan fa abin da suka ɗauka ba sun ɗauke su bane don wani tasiri na kansu, sai dai tasirin ƙasar gabaki ɗaya da al'ummar da yake cikinta. Canji da na rayuwa da 'yan ƙasa suke bukata shine ya janyo su ga ɗaukar wannan matakin, kuma suna ganin cewa ya kamata 'yan ƙasa su ci gaba da juriya da haƙuri. Cikin sauƙin da ake samu ya ce abubuwa na kayan abinci alhamdulillah a wannan shekarar, kuma yanzu ne ma ake sauƙin zai ƙara samuwa. Kuma akwai abubuwa guda biyu da shugaban ƙasa ya bayyana a cikin zartukan shi, shine na farko shine a saƙuƙuna da kuke tura da ƙorafe-ƙorafen da kuke yi yana zuwa kunnensa. Abu na biyu to jan hankali ne zuwa gare ku 'yan ƙasa, ya kamata ku sani cewa tunda korafin shugaban ƙasa yana zuwa akan ku, to ku yi korafi akan abin da zai amfani ƙasar nan. Ina fatan Allah ya ba mu iko son sakin bazoum bai taso ba. Tunda sakin bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya mana baya. Sakin bazoum gare mu kamar mu da abin da nake so da shugaban kasa, na rantsi da Allah duk mai cewa a saki bazoum wallahi kawai ya raɗaɗe musu uwa da bindiga. Na rantsi da Allah a ci uwar duk mai cewa ma a saki bazoum ba, don ba don kuna ɗayan da ƙiƙe ba a kawo mana ci gaba cikin ƙasa ku ce wani a saki bazoum. Na rantsi da Allah uban ma da ya ce a saki bazoum in a shugaban kasa sai sun hito zanga-zanga kawai musu na 'yan shi'a ta kama 'yan Najeriya a raɗaɗe musu uwa da bindiga, tunda su 'yan ta'adda ne, 'yan ta da zamna tsaye. Yan kutumar uba mutane suna cikin Nijar hankalin su kwance, kuna shirin ta domin wani bala'i. Shugaban kasa ne ka so wanda ya hito ta zanga-zanga kawai ya raɗaɗe mai uwa da bindiga, ya ci uwa banza. Mu 'yan kasa mun yahe su wa'ani ba mu kamar su, tunda ba su kuma nawan gani ya cani mu sai cani 'yan Allah ya taya ma riko shugaban kasa mai adalci, Allah ya rika mu. To a nan kuma mun samu wani rahoto yanzu da ɗumi-ɗuminsa da ƙasar Iran. To a yanzu dai ƙasar Iran ta sake ƙarfafa sararin samaniyarta domin ta samu ko'ina ta daidaita ƙarfinta, ta daidaita kuma tsaron ƙasarta a halin da ake ciki a yanzu. Wannan da kuke gani sunanta satellite, mai suna kuma na InQ. Wannan satellite na InQ shine wanda ƙasar Iran ta ƙera ta domin ta sake ɗaure sararin samaniyarta. Wannan satellite ɗin a yanzu da ake duk duniya ba kamar ta a wajen kilomitar da take yi a sararin samaniya, don tana tafiya kilomita 500 a sararin samaniya. Sun harba ta ne domin ta tsare musu sararin samaniyar su da ƙasar Iran, domin kuma ta ɗebo musu dukkan bayanan sirri irin abubuwan da ake kullawa, domin kuma duk wani balahira da za ta to ƙasar, wannan satellite ɗin za ta yi sauri ta gaya musu, ta ce ga abubuwan da yake faruwa yanzu nan an tunkaro wannan ƙasar. To nan da nan kuma sai su ta kinkiya ƙasar Iran domin su shirya duk abin da ito, dama wannan satellite ɗin ta riga ta gaya musu.
dukkan ƙasa za ku gani bai fi kilomita 300 ba zuwa 350, ya yi tsadai yawa 400, amma ita ta yi kilomita 500 ta tura shi sararin samaniya. A yanzu a halin da ake ciki ta tura sararin samaniya kuma ta fara aiki da wannan satellite ɗin ƙasar Iran. Cikin gine-gine mu zo mu hushe da katafila kuma muna hushewa kuma a ɗauke ka ta aliki, saboda na faɗa maka na gaban kowa kenan wanda ce zai yi ya ce babu wanshi da iko, to iko kuma akwai shi ba sai duk wanda ya tahi yana son yanzu ya yi fondation don ya ji wanga takarda ya ce zai station bai da hanya vude tuje. Wannan ita ce maganar da aka ɗauka ta gwamnan jihar Nyamai, ana juya ta ana haɗa ta da rusau ɗin da ake yi na ginin yanzu. Wannan magana ce yake yi kafin rusau ɗin nan, magana akan abin da ya shafi gidajen mai da aka dakatar da hani na gini a cikin babban birnin Nyamai. Ya ce wa'anda doka ta ba su damar su je su gina su ne su ci gaba da gini, su ne wa'anda suka fara gini aka dakatar da su. Ya ce wannan ma'arufu ne su je su ci gaba da gini, amma don jin wannan cewa an ce wanda ya riga da ya fara gina zai iya ci gaba da gina shi, amma wanda bai fara ba kai ya fara. Wasu su je wanda suke da ƙudurin yin gidajen mai su je su fara fondasiyon ko su fara shirye-shiryen tubalin ginin gina. Ya ce wallahi ko sun yi za ya rusa su. Abin da ya sa ya ba wancan izinin gini ya ce takarda ce. Shi fa gwamna abin da yake nuna muku, shi fa abin da yake kan doka yake yi, abin da duk ya saba mu doka ba zai yi shi ba. Shine dalilin da yasa yake mana wannan maganar, amma an juya maganar zuwa ga rusau din da ake yi yanzu. Wannan maganar ba su da alaka da rusau kuma ba su hada hanya ba. Wannan magana daban, zancen kuma rusau daban. Yan uwa a ji tsoron Allah, kowane irin husumi ka hada Allah yana gani ba zai kyale ka ba. Ku daina juya ma mutane maganganunsu, kuna ɗauka maganganun mutane kuna haɗa da abin da ba a kansa suke magana ba.